Assalamu alaikum rahmatullah. ‘Yan uwa barkanku da ziyartar wannan channel namu mai albarka. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna mana wata hanya wadda za ka sami sauƙin kira idan kana da layi na Airtel. Wannan hanya ce da gaskiya ba kowa ya san da ita ba. Dai na san wasu sun san da wannan hanya, amma gaskiya mutane da dama ba su san da wannan hanya ba. Wannan hanya ba wata hanya ba ce ba illa hanyar da ake ce mai ERC. Wato wata hanya ce wadda Airtel suke ba mutum dama ya mallaki naira 2000 idan ya saka naira 100. Yanzu dai kada na cika ku da surutu, bara na je na nuna mana wace hanya ce wannan da kuma hanyar da za mu dinga samu su wannan garaɓasa na kuɗi. To yanzu dai bara na je na shiga wajen kira nawa. Idan ka je ka danna wajen kira ka shiga ga na shiga, sai ka danna star 241 star 7 hash. Da zaran ka danna star 241 star 7 hash sai ka tura. To da zaran ka tura, to kun ga yanan wuraren, a nan wuraren sun nuna mana number 1 ga yanan idan ka sa naira 100 za su baka naira 2000 bonus. Kana kuma number 2 idan ka sanya naira 200 za su baka naira 2000 bonus. Kana kuma za su baka MB 200. Kana kuma number 3 idan ka sa naira 500 za su baka 6000 bonus. Kana kuma za su baka wani, kuma wannan duk wanda suka baka akalla zai ma tsawon wata guda ne kana amfani da shi ba tare da ko da ka idan har baka cinye ba za ka kai wata guda. Gaskiya suna lastin kuɗin sosai. To wannan wata hanya ce wadda gaskiya ana samun sauki sosai, domin wannan kuɗin gaskiya yadda ka san kuɗi ne ka saka naka ba za su yi saurin kwashe su ba duk da suna bonus. Duk da yake wasu mutane na complain kan cewa idan an ba su bonus da sun zo suna waya sai su ga bonus din ya yi saurin tafiya. To gaskiya wannan bonus din ba kamar sauran bonus bane ba, domin wannan tsari da Airtel ke ba da wannan bonus na kuɗi wanda ake cewa tsarin ERC, ma'ana electronic recharge card. To wannan shine hanya gaskiya mafi sauki wanda idan har kai sa'a suna baka wannan offer da zaka dinga bi ta nan. Bayan ka sa naira 100 sai ka zo nan ka danna kamar yadda na nuna mana, zaka zo ka danna star 241 star 7 hash. Da zaran ka danna za su baka wannan wurin. To insha Allah idan har kai sa'a wannan offer suna baka ita, to insha Allah gaskiya za ka ji daɗin wannan offer sosai, domin gaskiya suna kuɗin na cewa suna lastin baka cinye su ba. Amma ni kun ga misali da yake wannan layi na biyu, wannan layin gaskiya ba su bani, amma akwai layi na guda wanda suke bani da shi na so in yi bidiyon. To amma dai wannan ma dai duk da yake na san ku da yawa wasu wanda za su kalla za su yi sa'a su samu wannan data, su samu wannan kuɗin kira. To amma dai gaskiya idan ka ga baka samu mutu kawai ka yi haƙuri, ba za su baka ba, ko kuma ka jarawa da wani layin naka. Kun gani ga nan sun ce min ba za su bani wannan dama ba, saboda haka sai dai in shiga ta star 141 da sauransu dai. To wannan duk mun san hanyar da za mu shiga cikin star 141 mu saya. A nan zan kawo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah an kaji daɗin wannan bidiyo a danna mana alamar subscribe, kada a manta da sharing da liking. Mun gode sosai da ziyartar wannan channel namu mai albarka.